in na fuskance ki kamar kin mun wani abu kenan a baya ko? Ki rubuta min kaf abin da kika kashe mar. In ya so sai ki kawo a biya ki. To abin da baki sani ba kuɗi bane suka haɗa ni da Abdul, zuciyoyi ne suka haɗa, don haka ki kama gabanki ya ɗan mata. Magana nake me ki damun ki ne? Uwarki ce. Tunda kake son Salaha alaka ta haɗa ku ta ƙauna, to kai ma ka ɗauke ni kamar ni mahaifiyarka ce. Ni ma zan ɗauke ka matsayin ɗana na cikin da. Abba, idan ba Abida matata bace sai na aure ta ba ka ce shege ne. Ina cikin mawuyacin hali a rayuwata. A gaskiya kana cikin tsaka mai wuya. Wai kai tsakaninka da Allah nan shine majalisar shaye-shayenka? Kai ga mugun nan da ko karfan mu zuba. Wanin kakkace zaka min kishiya nan kusa, ban hana ka yin aure ba. Haba ai wallahi Abida sai kin yarda. Bayan kin yarda ma kuma sai kin ci. Bayan kin ce sai kin nuna, kuma bayan kin nuna sai ta bi ki. Za ta samu damar shiga gidan da kike mulki Abida. Kin ga wannan kan ba kayan aiki bane kawai akan, wani taraban ne akai. To ko menene a cikin kwakwalwar kan naka bai faɗa maka daidai ba, tunda har ya iya faɗa maka ka gaya ma iyaye na magana. Idan Salaha, idan waccan ce ku je can ku karata. Babu fa dole a rayuwa. Mu ba mu maka dole ba. Yasa an kaga mutum a rana ka bar shi kawai. Inda hali ma kar ka shi da ka tunkuɗa shi wuta. Haba tunzuri, me ne haka? Ka dubo wasu kartun banza suke biyo bayan ka. Sai ka ce mutanen arziki. Wannan dai ne kuna zuwa kuna razana mun ɗalibai. To ka ci darajar Muhammadiyya. Kar ki sake ki lalata min ke kuma kin zauna kina sauraron ta. Ko? Tashi ki fita. Ya haƙuri in mazan. Ki tashi ki fita. Haƙuri me? Agaji. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa, alƙawarin mashi ya rusa. Agaji.